Alhamdulillah jama'ar mu barka da rana zan ce koya ne na san za ku yi maki kun gani babu hula ko to yanzu haka dai ina kan hanyar tafiya wurin mai girma ba dubu uban tafiya ma na Kwankwaso domin ya saka mun jar hulan nan domin daga yau ne ma na zama Atikiya Kwankwasiya Abaniya gani tare kuma da Sunusi Oskasiya not ba mu da wani ba gida ba ba mu da matsala da kowa mun ci zabe mun gama Allah ya bayo mai rabo sa wannan shi Allahu akbar Allahu akbar Allah bai hoto Jumana bai bulala ai tun daga Anas ku karbi hula mana ogane zai safa yasa garga zuwa ku dauka da kyau yanzu da gane kun mutane Allah kare ba ne ka dan makaran bari mi wannan kuma sai na me yake wani zauna a cikin manyan su zauna a gaba ke zauna da zauna sawa na wani zauna ok dauki wannan ta yi yawa ya rufe da ragon to ai kai sai ka koma baya can tunda kana da tsayi yan fif din da su ga baya to wani da wannan ba da wannan bidiyo ne sunan mu da yawa